Masu kallon mu barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan fili namu na StarSpecial wanda muke gabatar muku daga wannan tasha tamu ta daɗin kowa. To a yau muna tare da babban bako wanda ya kawo ziyarar aiki nan kasar China, wato gwamnan jihar Imo mai girma Anayo Rochas Okorocha. Ranka daɗe muna yi maka barka da zuwa wannan fili namu. To da farko ranka daɗe za mu so ka gaya wa masu kallon mu dalilin ziyarar ka China. To masu kallon mu na farko na godiya kuma ce barka da warhaka. Barka ka dai ranka. Abu da ya kawo ni shine dama in zo in ga yadda zai samu mutanen China su taimake mu a kan maganar noma, kuma ya za a zo hada kayan noman mu ya zama mai albarka wanda za a samu amfani a ciki. Don da damuwa na ko kuma damuwa mu ita ce ba wai ba mu da kayan noma ba, kuma ba wai ba mu da noma ba, damuwa mu ita ce mai zai mu karama kayan namu na noman don ta sama abin za a samu dan riba ciki. To don haka na zo gaice su zo su duba mai zai su yi mana yadda suka ce da kansu suka taimaka kansu su zo mu hada hannu su don mu samu jama'a aikin yi kuma taimake su akan maganar noma. Ita ce farkon abin, domin kowace suke da shi a nan muna da shi, mun fi su ma, amma ya kuma sun samu cin gaba a kasar nasu ba mu samu cin gaba ba. To na zo mu koyi mai wayonsu da suka yi har suka kai ga haka, mu yi a namu don mu samu cin gaba. To a ganin ka wannan ziyarar taka wani irin amfani za ta bayar ko kuma wani ci gaba za ta kai kasar Najeriya da jihar Imo da ma Najeriya baki daya? Amfaninta shine na farko na da kaga su China shekarun kamar 25 da ta wuce suna kamar yadda muke yanzu a Najeriya. Ai mun fi su ma lokacin, amma yanzu su yi dabara, su yi wayo, har sun fara ce da kansu sun zama baban gari da sauransu. To kaga in muka hada hannu da su zai mu mu gane mai suka yi don mu bi su akan haka din mu samu cin gaba. Na yi magana kan magana noma. Don yanzu da abubuwa sun fara da dan damuwa a kasar namu, magana petrol ta kuma kasa, kuma ga maganan dala yanzu ma shi ma wani abu ta zama. To haka ma da mu duba cikin gida mai zamu yi kuma abin da zamu yi mu taimaka kayan mu yanzu ita ce noma ba wani abu. Shi ya kawo ne na ce kuma zai mu hada hannu da su kamar yadda suka yi ma kan sun zo su taimake mu, ba taimako ba su masa samu riba kanta, su zo mu hada hannu da su koya mana mai zai mu yi don mu taimake ma su manomin mu su masu yadda suka yi dinna a samu abinci, a samu ba ya matasa aiki. To ranka daɗe, a matsayinka na shugaban kungiyar gwamnonin APC na Najeriya, wanda irin abu ne kake kokarin yi na ganin cewa kun haɗa kai da wannan gwamnoni na Najeriya domin tabbatar da samar da canji da mutanen Najeriya suke ta faɗa a halin yanzu? To kaga da farko mun ce ma mutanen Najeriya zan kawo canji, akan haka suka zabe mu, kuma shugaban kasar namu shi President Muhammadu Buhari shine kuma mai gidanmu akan maganar canji. Kuma ka bibiya canji da muke magana tarin nan, muna so mu yi canji akan magana yaudara da talauci. Da kuwa kaga kasar namu dama yaudara ce da kuma talauci, ita ce damuwa kasar namu. To canji na da muka kawo shine a daina yaudara, a faɗi gaskiya, kuma maganar talauci a sai yadda za a yi da ita. Domin da ba a gaya mana gaskiya ba, amma yanzu da samu mai gaskiya a kan shugabanci, kaga yanzu abubuwa sun fara canjawa. Ko da ke dai ba yadda mutane suna zato ba, don mun zo a kai lokacin da aka ana samu damuwa a duk duniya magaba daya akan magana economy. So yanzu a gwamnonin mun hada hannu yanzu cewa zan mu sa canjin nan da an sa ido an same ta yadda ya kamata. Kuma abin da muke yanzu shine mu duba a kan maganan wutar lantarki, maganan noma, mai zamu yi
a hada hannu namu don a samu cin gaba wannan area wannan ita bangaren nan domin an aka ba mu wutar lantarki a kasan nan wato power kenan kuma an sa magana noma an bata goyon baya wadda ta dace to za samu cin gaba a kasan namu so mu gwamnati ko da ke da abubuwa yanzu da dan wahala amma mun hada hannu cewa the federal government da president Buhari da magaba da mu hada hannu mu duba kan maganan wutar lantarki din nan da kuma maganan noma. To ranka daɗe wani irin ƙoƙari gwamnatin ku take na ganin cewa kun magance matsalar rashin aikin yi da ta'addabi matasan Najeriya? To a da ke na fara yanzu in ka duba a da aikin matasa aikin noma ta ba matasa mu aiki da yawa lokacin amma da muka bari magana agriculture wato magana noma to an shiga magana kwangila an shiga magana wani sabuwa an fara samun wahala to yanzu sai mu koma gidan jiyajin nan mu fara koma akan magana noma shi zai ba yara mu aiki don yanzu ba aiki a doki mutum ka kai shi aiki gwamnati ba yi da aikin yi a sa mutane 10 a cikin office daya ba tabili ba komai to kaga wannan ba aiki wannan yaudara ne to yanzu muka ce a dawo kan gaskiya a sa yaran mu su shiga aikin noma an na musu hanya da su ya taimaki kayan su amma da ana ganin kamar noma wani abu ne na wani aiki ne ba aikin bai kyau ba ko aikin da zai ba mutum da daraja amma yanzu ka duba kasan nan wanda ana da dangadara da su manomi ne ko a america yanzu don haka wana roki kowa kuma mu a gwamnonin ma da kayan mu ce zamu ba da goyon baya zuwa maganar noma kowace bangaren kasan nan kowace state akwai abin da Allah ya ba su ga fili ga matasa ga kawai da a kawo kayan aiki a kawo kayan noma a yi musu kwayaswa an musu mai zai su yi don su samu cin gaba to kaga za su yi a Imo state yanzu na fito da wani wani dabara zan ce dabara na ce to zan sa dan matasa 1000 su zama mai su arziki wato millionaires club don baka yi magana kudi na cikin noma ba su fita ba su da abin na ciki ba to amma yanzu ce musu za samu zan doki yan matasa 1000 wato sai mai da su su ma millionaires kenan mai su kudi kenan mai su arziki tun da aka fara wannan sun fara shiga da sunan su yanzu kuma na sa ba su za su samu miliyan 1 za su samu 500 za su samu miliyan 2 an na musu yadda ana abu na kiwon kifi ko yadda ana magana su kayan noma da ta kasan da su ya su yi to daga nan zuwa shekara 3 shekara 4 kasan sun zama millionaires kaga in wani suka ga sun samu riba to ba su kuma zai shiga ta ce dabara da muka yi yanzu. To a gurgurce zan so in san a matsayinka na gwamna tsawon shekarun da suka gabata wani irin ci gaba kake ganin ka kawo ga jihar ka da ma Najeriya baki ɗaya. A Imo. To Imo dai mun yi dai abubuwa dai da yawa dai yadda Allah ya ba mu izini mu yi. Yanzu mun gina asibitoci 27 kowace ta karamar hukuma na Imo. Mun gina kowace asibiti a kowace karamin hukuma 100 bed wato mai gado 100 kowace na zo China ma yanzu ne ma ya zai samu kayakin da za su a ciki na su fara aiki don ka bibiya yanzu wanda bai da lafiya mai ciwon kai sai ya tafi India mai ciwon koda sai ya tafi India mai ciwon hawan jini sai tafi India za a kashe kudin jirgin sama a kashe kudin hotel kuma je kuma za a samu in aka kawo wani abun a Imo yanzu kaga da su tafi India din sai su zo Imo kaga zai kama cin gaba ma sai kawo kuma za ta maka kasa gaba da to muna kuma hanyoyi da yawa muna hanyoyi yanzu ya wuce 1000 kilomita daya 1000 kilometers wato kilomita 1000 na hanyoyi na cikin birnin da cikin wurare daban-daban yanzu ka sai makaranta Imo yanzu ilimi aiki kyauta ce ba biyan sisi daga primary da gaba da primary da gaba da secondary to duk yanzu bayar mu ba sa biyan sisi don mu yanzu ma so mu tabbatar cewa kowane yaro ya je makaranta da yanzu ba ilimi to ai baka yi komai ba kuma mutum yanzu a rayuwar mu yanzu a duniya da ake ci yanzu mutum bai da ilimi ai ban sace babu da kai don haka mun ba da ilimi ya zama kyauta
don mu don a daina ana bari yara suna tela lokacin zuwa makaranta suna bara da sauransu yanzu kowace yara yanzu ina makaranta kaga a Imo yanzu makaranta kyauta ce kowace level da kake ciki kuma muna tabbatar ma jama'a cewa daga nan zuwa shekara 30 za a samu amfanin irin ilimin kyautar da muke ciki. To mai girma gwamna zan so ka yi kira ga 'yan Najeriya ko kuma in ce wani kira za ka yi gare su na ganin cewa sun ba wannan gwamnati ta APC haɗin kai domin tabbatar da samun ci gaban Najeriya baki ɗaya. To na sha gawa mutane cewa in Najeriya har zai ta gyaru to yanzu ne lokacinta. Tun da aka samu President Muhammadu Buhari a shugabancin kasar Najeriya yanzu in za a samu cin gaba fa yanzu ne za a yi ta. Ba magana roko ba ne magana ne tilas ne a yi a bashi goyon baya don a fita da mu a cikin ramin nan da muke ciki yanzu kafin ma a ce an shiga wani halin daban don ba mu same ta daidai yanzu ba to akwai wahala akwai matsala don haka muna roko ga jama'a yan Najeriya su ba Muhammadu Buhari goyon baya yadda ya kamata don ya fita da mu a cikin ramin kunya dinnan da muke ciki yanzu ka duba muka zo kasan waje mun zama abin dariya mutane ba su damu da mu ba su kula da mu ba don suna ganin kamar ba mu da wayo har ya ba mu mai ya ba mu komi da ka sai na duniya ba mu yi amfani da ita ba muna cikin talauci kuma to shi yasa har ya ba mu shugaban kasan nan da muna fata kuma muna bukata yanzu kuma an doke shi dan daraja a kasashe daban-daban america sun doke shi da daraja china sun doke president buhari da daraja to yanzu na kamata duk abun da zamu samu mu yi a maganar cin gaban kasa yanzu ya kamata mu yi kuma najeriya mu ba shi goyon baya mu daina maganan kabilanci da magana addini duk wannan yaudara ce domin mai yunwa ba ruwansa da addini in ba ka ci abinci ba ai ba ruwanka da maganan kabilanci ita ce ya zamu yi mu sama talakawa abinci ta su ci abinci ya za samu a ba matasa aiki su da aiki ya kuma za samu a ba mu wutan electric din nan don matasa mu su fara aiki hannu to ita ce damuwa mu kuma ba shi mutum na ba sai ya yi ba ban ba shi wani ba mai gaskiya ne kuma mun gan shi mai gaskiya ne kuma ba su canja ba don haka mu samu ba president buhari wani baya 100%. To ranka da ɗaya muna godiya. To masu kallon mu anan zamu dakata saboda karancin lokaci muna kuma taya murna ga wato gwamnan Imo da ya samu damar zuwa kasar China kuma ya yi abin da ya kawo shi a cikin kwanciyar hankali da lafiya. Muna kuma roƙon Allah ya mai da kai gida lafiya Allah kuma ya taimaki Najeriya baki ɗaya. Mun gode ranka da ɗaya. A ranar Juma'a 22 ga watan Janairu shekarar 2016, gwamnan jihar Imo mai girma Rochas Okorocha ya zanta da wakilan Najeriya a ofishin jakadancin Najeriya da ke Beijing babban birnin kasar Sin wato China. Gwamnan ya kawo ziyarar kwanaki inda ya zagaya a garuruwa daban-daban yana neman damammaki da kuma hanyoyin da zai samar da haɗin gwiwa tsakanin wannan ƙasa da kuma jiharsa da ma Najeriya baki ɗaya ta yadda za a bunƙasa hanyoyin samar da ci gaban ƙasa. Fannonin da ya mai da hankali a kansu sun haɗa da noma, samar da kayan aiki ga asibitoci a Najeriya da kuma samar da masana'antu wanda zai baiwa matasa damar samun aikin yi. But before I said that, a few days ago, I think 2 days ago, I was going to one of the Chinese company, the refinery, and the boss said to me, the mayor actually received me, and I said to the mayor, out of emotions, I said to him, my friend, out of the usual excitement, and they've seen the government, they want to do business, and we're drinking. Gwamnan ya bayyana ra'ayinsa game da ci gaban da ƙasar China suka samu da kuma abubuwan da yake ganin ya kamata 'yan Najeriya su koya daga wannan ƙasa.
One thing was very touching to me, that I've come to a nation that have done well, precisely very well. A nation that politically could be said to be number 2 economically, but I think China is number 1. And I see them in their humility. I said to me, cheers, cheers, Kambe, Kambe. And deep down in my spirit, I said, this Kambe is not complete for as long as Nigeria is still what it is. We urge you to remain very, very faithful to this green, white, green. Though we're passing through a very difficult moment of this period, I'm sure you're aware that the oil is further dropping day by day. As at the last count, I'm sure it's 30, but we're predicting that it might get to 18 or even 12. But for one I do not share the same pattern of the weakness that oil will drop, I pray that oil should drop beyond dropping. In other words, I pray that oil should finish. And that's when we're going to have a new Nigeria, because that very product messed Nigeria up. Mutanen da suka halarci taron sun bayyana gamsuwarsu ga yadda gwamnatin Rochas take tafiyar da al'amuranta. Haka ma, wasu mutane sun bayyana rashin jin daɗinsu ga harkokin tsaron Najeriya, inda suka yi tambaya kan yadda wannan sabuwar gwamnati take shirin ɗaukar mataki a game da harkokin tsaro a Najeriya. What is happening? So it will have to look into this area of security. Like you said, you don't need much money to address the issue of security in Nigeria. Because don't say it in the north, whether it is in the north or in the east or in the west, we have traditional similarities. Please try to take it beyond your state. At the federal level, Council of State, you're a member of the Council of State, or a member of the National Economic Council, you know, all that platform, when you go there and you talk, your colleagues will keep quiet, they will listen to you, and I'm sure they're going to take these, your great ideas, outside and try to practicalize it. Where they have difficulty, you see, they consult with you. Gwamna Rochas ya amsa tambayoyin mahalarta taron, ya kuma miƙa godiyarsa ga waɗanda suka shirya taron. A ƙarshe kuma ya yi sallama da garin Beijing. If a Boko Haram young man from what's that forest, Sambisa Forest, and a young man who is a good boy from Sambisa Forest, if there are 50 Sambisa Forest youths, the Boko Haram among them are the only 5 that allows outsiders from the jail to come in. But excuse me, owner of the house is the owner of the house. He knows the way more than the visitor. So I say that we should inculcate the locals in fighting off these insurgents. But when we come with all the military and the police and everything, it makes it more expensive and a commercial venture. Because of poverty, once people realize that that's the only source of livelihood, they will not. Even when you are succeeding in the fight, and you're a police officer and an army officer, and you get equipment, those people who are supplying the equipment will pray that it will continue. So the area would look traditional way. No one can grow outside their own tradition or culture. Chinese succeeded by their tradition, apply their tradition in their economy, in fighting for security. They use the Chinese method, but Nigerians are using the American method, and you can never succeed in another man's method. We must have the Nigerian method. This is what I mean by the frontier of government. So that is my view. So if you can do that here, decentralization from the frontier of embassy that gets everybody involved, and get some Chinese people and set up a friendship club, Nigerian friendship club here in China. And if somebody wants to be, it costs you nothing. I'm sure you have 1 million Chinese who say they are friends of Nigeria. It doesn't cost anything. And say, look, that's a bridge you want to build. Rather than setting up this high level connection that does not help us. And America is open to us. Everybody has opened up to us. The world is open up to us. And I hope the president comes here by March as soon as possible. And if I go back, I'll add my voice. I said I spoke, but the Minister of Foreign Affairs had come in, but I was asleep, it was quite late. But I'll talk to him, see how I can put together, because our president should come here. These people
they are like us. They are very aggressive.